danna mana subscribe sannan ku danna mana alamar ƙararrawa ta yadda za ku kalli sababbin videos ɗinmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Production. Sayyidul wara annabi, sayyidul wara annabi, ya wace ga ya mafita sayyidul wara annabi. Ya wace ga ya mafita sayyidul wara annabi. Na kira lillahi kalikin da yayi al'umma yayi sama yayi kasa babu ɗaya ta yi a haka. Ya wace ga ya mafita sayyidul wara annabi. Sada so ka kara salati ga sayyidul kauni wanda shi kadai ne sunansa yayi kalar naka. Ya wace ga ya mafita sayyidul wara annabi. Ali asasa bai shurrafa wasansu nake wanda duk ya so su da kyau ya wuce shiga sarga. Ya wace ga ya mafita sayyidul wara annabi. Da kai zai shige cikin aiki din da kai ka zamto Ahmadu sahibin mai maka. Ya wace ga ya mafita sayyidul wara annabi. Ya sufa da suna zati ina kamar kai ke baya ga wasu barhama kai kadai ka zo haka. Ya wace ga ya mafita sayyidul wara annabi. cikin hali da haɓakar sa zan haɓaka. Ya wace ga ya